zance sai dan Hausa in an yake ganewa. Ni in zana yi bayani komai ba na boyewa, kuma in har an mini tarka san ba na togewa. Nazari ku saka da fahimta dan gano inda na dosa, kafin su da nama ta ce me zan yi da talgan dosa. Sai san ka bani da illa a jikina babu makosa. Allah na rike da ma'aiki su ne suka zam jarina, na iyaye sai san barka su ne suka zam igona. A hannun gama in nauyi ga masoya da gefena, so sun nuna na hakika ba sa kaunar kokana. Lamarin duniya sai sannu ɗan lawal ne ganewa, wasu sun fi da kaunar kuɗi mutunci ya yi zubewa, wasu in har sun yau samu san ba sa nunawa. Da rashi kuma ya same su ka gansu suna kokawa, ke yanayi ya yi sauyawa jama'a san ba su da tausayi. Mai hali baya da dudu mara shi ya masa jin kai, in talaka yana yin roƙo a ce ya kaskantar kai, in ya ki zuwa ya yi maula a ce ya yi girman kai. Dan adam san baya mai yan lawal ne ganewa, Allah in yayi maka baiwa ba wanda yake kwacewa. Yan gulma da mugun zane burin suka dinga dagawa, ba na rai ne gun kowa Allah shi ne kamawa. Makiya na yi muku nisa sawun ɗauyar kamawa, yanda duk kuka so na kasance sai Allah ya yarjewa. Kiran da nake ga mawaka kalin mu dinga haɗawa, kar mun yo zarar bunu ƙiryar mu ta yo komawa, domin duk nisan jiba na san kasa zai faɗowa. Junan mu daina dagawa Allah ne mai bayarwa, mu zaman to tamkar tsintsiya sirrin mu bar tonawa. Kana gan mu muna ta yaniya a gari ayyo yaɗawa. Masoya na gode dan lawai na kishin ko, in karfi zan yi aiki san bani bari a gaba ko. Zahir ba da na furta dan lawal ban da kamar ko, roƙon da nake a gare ku ina neman addu'ar ku. Makiya domin su yi shaye ko sun zo su dinga bilaye, tamkar kowa ta baraye a gare ni tana sama kama. Nan zan tsaya in huta yan lawal ke gaida ko, masoya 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 masoya. Yake ganewa yan bash mai roƙon Allah safiya har ma da marece, magana da yake fahimta lafazi na kasan zance, magana yan bash in zanyo ku sani sai na tantance, makiyan mu da fili da boye ku sani duk mun tantance, ma'anar sa a al'umma yan bash ku ce na dace, makiya ganga muka duka zuciyarsu tana ta surace, hairan ko sheri malam ku sani wannan kadara ce, gaskiya kowa ya santa ka kuce mini na iya zance, sakara in har yayi tara to wannan an yau dace. Magabatan da suka shuɗe gungu su kanyo jan kunne, a cikin zancen su suna cewa mu yi alfarma ga mutane, kar mu yi fushi an yi laifi sai mai abuwa ga mutane, shi mai haƙuri bai taɓewa shi mai babban nasara ne, cuta yin kai ta koma ma yan baki ne ganewa, tunda yin ba shi da riba yan baki ban farawa, ga mutane na yau nuni kuma karfe farawa, kai gulma ba shi da riba wata ran a yau ta rikewa, kwakwalwa tana aiki guna karfe mamaki, a gida na sarauta daidai ne ai busar kakaki, zare silin allura ga don ta baiwa matanki, hakuri girma da buwaya waye zai kai ga ma'aiki, yan bashi kayi mini baiwa Allah na ya godewa, ni yan bashi ban raina ba fata na kai karawa, in har na ya gode ma na san za kai karawa, yan gulma da mugun zunte hanya suka yau kare ni, yan bashi ba na zalunci ina tsoron rudani, ta amana har zalunci wannan aikin shetan ne, Allah sarki na roƙa dan kai ne ke bayarwa, kyautar ka idan ka bani na san ba mai kwacewa, alheri ba shi da illa wawa shi ke renawa, kata nan na ɗauko garin masoyi zan kai sako, wanda duke so ya yi tara a biki shi sai yin anko, yan bashi na ya godewa shirin makiya kauce ni.